Na yi da na sanin kasancewata mai baƙar aƙida. Mafi yawan masifun da nake shiga ni ne na jefa kaina a ciki. Ba ko shakka na yi kuskure, amma kuma yanzu na gano mafita, domin ba zan ƙara aikata kowane irin laifi ba da yardar Allah. Ka guji kasancewa mai baƙar aƙida. Ka guji kasancewa mai aikata mummunan laifi. Kasance mutumin arziki a cikin mutane, kuma mutumin kirki ga dukkanin al'umma.